Masoyi, me kake ɓoye min? Bako, ni kuma? Na kama kana magana da wata. A'a, ba da wacce nake magana. In ban da ke. Ki zo ki zauna. Bari in samu miki wani abu ki taɓa. Daga rayuwar mu ashe komai ke zama sanadiyya. Daga rayuwar mu kwarai a samu dukan madadi. To, inda kin zauna bari in samu miki wani abu ko? Ki dan taɓa. Daga rayuwar mu, daga rayuwar mu, daga rayuwar mu. Masoyi? Na? Har ka fito? Wallahi na. Yau wato dama asibitin nake so ka kai wallahi ba na jin daɗi. Kai. Gashi kwa ina da uzuri very important yanzu can zan je. Ha ba masoyi yanzu har akwai wani abin da ya fi ni muhimmanci a cikin rayuwarka? A'a no, babu. To inda haka ne mu je ka kai na asibiti. Kina da matukar muhimmanci sosai a rayuwata. Amma muhimmanci na abin da nake so na je ne yasa dole sai na je din. Kin gane? Amma me zai hana in samu su ne kai ki? Ni dai kai nake so ka kai ni. Ina ji. A tunanina da ni da Muhsin ai duk ɗaya ne ko? Ki yi haƙuri Muhsin ya kai ki. Yanzu dai yanda za a yi kawai ga makullin nan ki riƙe. Yanzu zan masa magana sai ya zo ya ɗauko mota sai ya Daga rayuwar mu, a tashar mutan Hausa ake hasko shirin rayuwa, rayuwa ta. gaskiya ne. Ya kamata mana. Ai mai kula da kai ya kamata kai ma ka kula da shi. Duk wani abin da ya kamata na mata ai zan mata. Lokaci ne fa. Ai kamar yadda na gaya ma lokacin nan idan yayi za ta yi mamakin irin kyautatawa da zan mata. Kawai lokacin da ke kuma kai ka san wani lokaci ne ke. Ai shine soyayyar da kulawar. Babu wani abu da zan rage ko guda ɗaya. Domin ni ma duk abin da ya kamata ta yi mun ai tana mu. Sosai ma kuwa. Wallahi ta ce. Da wace yar iska kake wa? Daga rayuwar mu ashe komai ke zama sanadiyya. Daga rayuwar mu. Faɗa min security ka na ce da daga da wace yar iska kake waya. Me yasa yake haka ne? To faɗa min security in dai ka yadda ka faɗa min. Kinga da sani nake waye. Kinga. Ki kawo na kira miki shi. Ba zan bayar ba. Sai ki tabbatar da shi nake waya. Daga rayuwar mu, daga rayuwar mu, a tashar mutan Hausa ake hasko shirin rayuwa. Ba muna waya yanzu ka ji na kashe. Okay, ka ji muryar ta ko? Gaya ma abin dai da nake faɗa ma ɗin nan dai shine tana ta masifa amma ga ta ma ta tabbatar cewa ma da kai muke wa gashi Ba zan karɓa ba. ki karɓa mana ai gashi dai zaki tabbatar da abin da kike zargin cewa ba haka ba ki karɓa daga rayuwar mu. Tashar mutan Hausa ake hasko shirin rayuwa, rayuwa ta Bahaushe. Ku zo ku faɗa rayuwa ta Bahaushe. Ku zo ku gani daga rayuwar mu, daga rayuwar mu. To ai ban sani ba.
To insha Allah za a kiyaye. Na gode. Daga rayuwar mu ashe komai ke zama sanariya. Daga rayuwar mu kwarai a samu dukan Masoyi, idan Allah ka yi haƙuri da duk abubuwan da na yi maka. Wallahi ni gaba ɗaya cikin nan ne yake sa ni nake maka abubuwa. Shi yasa ni kuma ina tunani don ina da ciki, shi yasa kake fita kake neman mata a waje. Kana tunanin ba zan yi maka abin da nake maka da ba. Shi yasa gaba ɗaya nake zargin ka. Ba haka bane. Kawai kin gaza fahimta ta. Amma ka yi haƙuri. Babu damuwa kuma ya wuce. Amma dai ki sani cewa shi zargi yakan ɓata dukkan wata alaƙa. Kamata yayi mu kasance masu kyautatawa junan mu zato. Gwara idan mun ga abin da muke zargi a tattare da abokan mu'amalar mu, mu tambaye su kafin muke yanke musu hukunci. Yanzu ƙarshen ta da wuce karɓo yan nan ba ma ba za ki yarda da abin da nake faɗa miki ba. Amma babu komai. Ya wuce kuma na gode wa Allah da ya sa lamarin ya ƙare da wuri haka. Kuma dai ka san ina son ka. Ni ma ina son ki. a samu dukan madadiya. Daga rayuwar mu shirin nan ya samu duka adadiya. Daga rayuwar mu, daga rayuwar mu, daga rayuwar mu, daga rayuwar mu. A tashar mutan Hausa ake hasko shirin rayuwa, rayuwa ta Bahaushe. Ku zo ku faɗa rayuwa ta Bahaushe. Ku zo ku